Shin kana sane da cewar a halin yanzu baka buƙatar sai gwamnati ta ɗauke ka aiki yayin da ka kammala karatunka? Domin kuwa za ka iya amfani da wannan dama wajen koyon hanyar da za ka fara samun kuɗi ta hanyar amfani da wayarka ko kuma kwamfutarka. To amma abin tambayar a nan shine ta yaya ne hakan za ta kasance? Wanda kasancewar na san dama za ku yi wannan tambayar, hakan ta sa nake tafa da amsa ta. Wanda amsar kuwa a nan ita ce tasha mai suna Sabiu Tech TV. Wanda a cikin wannan tasha mai suna Sabiu Tech TV za ka koyi sinkin ilimin kamar haka. Ilimin koyon harkar YouTube tun daga mafari har zuwa lokacin da YouTube din za su fara biyan ka, koyon yadda zaka bude website da kanka da kuma yadda zaka gina shi har zuwa matakin da zaka fara samun kuɗi da shi. Ilimin koyon kwamfuta tun daga tushe har zuwa matakin kwarewa, koyon editing na hoto ko kuma na video, samun kuɗi online, koyon harkar cryptocurrency, forex trading ma'ana musayar kuɗaɗen ƙasa da ƙasa, sirrukan Android, iPhone da dai sauransu, yadda zaka samu Facebook followers, TikTok followers da kuma Instagram followers cikin sauki, hanyoyin samun katin kira kyauta, free browsing da kuma samun data mai saukin saye cikin sauki da rahusa. Duka waɗannan da ma wasu suna nan a sassan gama a wannan tasha mai suna Sabiu Tech TV. Saboda haka kowa da kowa sai ku antiyo kana ku ruguntsuma ku fece, sai kuma ku jani a bisa manhajar YouTube, sai kuma ku antaya akwatin nema, sannan sai ku rubuta Sabiu Tech TV. Daga nan sai ku kafta nema, wanda a nan ne kai tsaye za ku kafta arba da wannan tasha mai suna Sabiu Tech. Saboda haka da zarar kun yi arba da wannan tasha mai suna Sabiu Tech, kada ku yi wata wajen kafta mata subscribe tare da masge duk wani hatimin kararrawa da kuka yi arba da shi, domin kuwa ta haka ne kadai za a sanar da ku da zarar an dora aiki a wannan tasha mai suna Sabiu Tech TV. Daga nan sai ku ante a cikin ta, inda anan ne za ku ante tozali da sinkin bidiyoyi da ke sassan kama a cikin wannan tasha mai suna Sabiu Tech TV, ko kuma ku shiga link da ke a description na wannan video domin ziyartar wannan tasha kai tsaye. Kada dai ku manta sunan tashar Sabiu Tech TV. To ai kenan,